Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A kira ga su yan uwa abokan zama kiristoci na arewa waɗanda ake tare da su zama na lumana da amana da kare haƙƙi na musulunci da kiristanci. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa umartar mu da mu ci mutuncin wani ko mu zage shi ko mu kashe shi ba. Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaunar juna da taimako. Akwai da haƙƙin maƙotaka ko da mutum ba musulmi ba ne. Addinin musulunci ya gaya wa musulmi ya zama da shi lafiya, kada ya cuce shi, kada ya cuci iyalinsa, ko leƙe ta katanga kar ka yi wa kirista ko yahudu ko bamaguje don ka ga iyalinsa. Kuma ya kamata kiristocin nan na arewa su yi mana adalci. Yadda shi mutumin Amurka ɗin nan ya yi magana cewa zai kare haƙƙin kiristoci, ana kashe su. To Allah, ina so 'yan uwanmu kiristocin arewa su yi lissafi. A Sokoto a cikin shekara 5 kirista nawa aka kashe? A birnin Kebbi kirista nawa aka kashe? A Zamfara kirista nawa aka kashe? Sannan a Katsina kirista nawa aka kashe? A Kano da Jigawa da Yobe da Borno da Taraba da Adamawa kiristoci nawa aka kashe? Sannan su yi lissafi kuma Benue da ainihin Kwara da Kaduna da Kogi kirista nawa aka kashe? Mu kuma mu yi lissafin musulman da aka kashe mana. Ba mu ce kirista ne zai kashe su ba, a'a bala'i ne na duniya. Ba faɗan addini muke kirista ya zo ya kashe musulmi, musulmi ya kashe kirista ba, a'a wannan wutar in ta taso gaba ɗaya take haɗa kowa da kowa. Ya kamata ba tsoron wai Amerika muke ji ba, a'a ko tsoron shi wannan mutumin da ya yi magana kowa yi firgita. Mu ba wannan ba zai firgita mu ba. Abin da zai firgita mu tsayuwar mu gaban Allah mun cuci wani, tsayuwar mu a gaban Allah da haƙƙin wani mutum musulmi ko ba musulmi ba, shine zai firgita mu. Amma na duniya wannan in kotu ne gashi nan ta zama kamar wasan yara, lauya ya zama kamar wasan yara, sarauta da dukiya da menene duk ya zama kamar wasan yara. Amma dai ina ba ku shawara, ku ji tsoron Allah. Waɗanda ba musulmi ba, kun san yadda ake kashe musulmi, inda hali ma ku ya kamata ku zo, saboda ku kiristocin amana ne, ku kare mu inda hali. Kuma sojojin da suke shiga ko'ina ai da kiristoci da musulmi ne a haɗe suke, saboda haka ba yakin musulunci da kirista ba ne. Allah a yi ƙoƙari zauna lafiya. Shugabanninmu na addini da shugabanninmu na ƙasa mu dole mu haɗa kai. Wannan rarrabuwa tamu ta cuce mu. Waɗanda suka rarraba mana kai sun cutar da mu, kuma za su tsaya gaban Allah, Allah zai tambaye su. Musuluncin nan a haɗe yake a dunkule waje ɗaya. Duk kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ce tak. Inna dina inda al-Islam. Waɗanda in magana kuɗi ne ai an yi. Wanda yake so a san shi ya yi zage-zage, dama an kana so a san ka sai ka zage mai mutunci, sai a zage ka to ka yi kuɗi. In mota ce mai kyau ka hau, in gida ne mai kyau ka gina, in kuɗi ne a banki ka ajiye, to maza kai istighfari tsakaninka da Allah, ka dawo ka toya wa mutane yadda za su gamu da Allah garau. Assalamu alaikum.